Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da Juma'a. Kowace irin cuta mukan yi ƙoƙari mu yi bincike a kanta, kuma mu gaya muku maganin da za ku yi amfani da shi. Wani kuma muna ma haɗawa muna siyarwa. Amma wannan maganin ba na haɗawa kuma ba na siyarwa. Saboda ƙalubalen da ke cikin wannan magani na rage tumbi da ƙiba. Sai dai mu gaya muku ku je ku yi ta haɗawa, idan kun bi dokokin da muke gaya muku to za ki rage tumbi. Ki ta fama da tumbi kamar mai ciki, kai ta fama da tumbi kai ta nishi, wallahi sai ka rage abubuwan da ake gaya maka sannan za ka samu waraka. Idan baka rage ba, baka bi ka'idojin ba, duk maganin da za a gaya ma to la Allah ya karɓe ka, ba a san iya jininka ba ko irin jininka ba. Gafin nan mutanenmu 'yan uwanmu mazauna Saudiya ba na iya bin mutum kowanne ɗaiɗai in ce mai na tura magani. Amma waɗannan da kuka tura saƙo masu buƙatar binjin, garin binjin, buhun binjin, to ya sauka a ƙasar Saudiya. Duk wanda yake buƙata sai ya min magana kamar yadda ta min, zan tura mata location ɗin da za ta je ta samu. Maganin sikila yana nan yana tafasa, yana jiran masu zuwa. Ga wanda suke buƙata su rage tumbi ko teɓa ko ƙiba, na faɗi lokuta na cin abinci. Ka daidaita cin abincinka da safe, ka daidaita cin abincinka da rana, ka daidaita cin abincinka da daddare. Sannan ka kiyaye duk wani abu mai maiƙo, duk wani abu mai madara, duk wani abu mai fulawa, duk wani abu da zai mai zaƙi, ka kiyaye wannan. Sannan wajen bacci ka san lokacin da za ka riƙa kwanta, kar ka kwanta ƙasa da wato ƙarfe 10 na dare. Wato wasu dokoki ne masu ƙarfi. Sannan sai kuma exercise, sai ka daure ka ci gaba da wannan. Ga wanda ya kiyaye wannan zai samu kashi 50 cikin 100. Sannan sai ya haɗa da wannan maganin da zan faɗa. Abu guda uku za ku samu. Ku samu garin habbatus sauda ɗaya kenan, sai a samu sanamaki, sai a samu lemun tsami. Waɗannan ababe guda uku su za a rika dafawa. Ya za a dafa? Garin habbatus sauda za a iya ɗibar cokali ƙarami, sannan za a ɗabi sanamaki shi ma cokali ƙarami, teaspoon. Ganye ne ko kuma ku ɗan damƙa haka, sai ku haɗa da garin habbatus sauda, sai a sa ruwa kofi ɗaya, sai a dafa shi kamar yadda ake dafa shayi da safe. To kafin a dafa, in ka ga dama ko kin ga dama, ki samu lemun tsami guda ɗaya ƙarami, sai ki yanka shi, sai ki wurga a ciki, sai ki dafa da shi. Kin ga dama ko ka ga dama, bacin ka dafa, ka matsa lemun tsamin a ciki, sai ka ɗan tarfa zuma kaɗan, ki tarfa zuma kaɗan kafin a ci komai da safe a sha wannan. Suka ce kwana 30, wata ɗaya kana wannan, za ki ga yadda teɓaki, duk wannan kitsen da ya kumbura tumbinki, da wannan fuku-fuku da kai, da wannan tumbi da kai, ka bi wancan tsarin ka sha magani. Za ka yi mana addu'a cikin yarda Allah. Allah ya ba ku ikon haɗawa. Kuma kullum faɗa nake, idan kun haɗa kun ga yayi, sai ku sanar da al'umma annabi duk inda suke, su ma su haɗa, kai ma za ka shiga cikin wannan lada. Allah ya sa mu dace.